ka san wanda zaka yi maganar amana da shi, wanda ka yadda da shi ba mamaki ya yadda da wanda baka yadda da shi ba. Bi ma'ana kana iya abota da abokin makiyinka, kai ka yadda da wannan duk abin da ka faɗa yana zuwa ya ɗauka a can, don wani ma cin abinci yake da maganar da take ta giba. Duk abin da zaka yi kai awo da hankali, domin kalmar da zaka faɗa idan ta fita wata ba za ta dawo ba.